Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu ‘yan Nijar da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zan yi amfani da wannan lokacin da wannan kuma yanayi na sallah da Allah subhanahu wa ta'ala sa muka ga wannan ƙarshe na Ramadan in mika musamman ta'aziyya ga sojojinmu da dama waɗanda Allah ya ma rasuwa tun lokaci dai mai tsawo. To muna isar ta'aziyyar mu ga waɗanda suka kasance jarumai a cikin mu sojojinmu waɗanda suna daji domin tsaron wannan ƙasa, waɗanda gashi yanzu mai sallar idi, to wasu ma su ba samu suka yi sallar idi ba suna a cikin daji domin tsaron wannan ƙasa. To muna fata Allah subhanahu wataala shi ƙara musu ƙarfin gwiwa, kuma Allah shi ji kan waɗanda suka rasu daga cikin su. Sannan muna yi musu nasiha har yau cewa ya ku sojojinmu ku kula da addinin ku na musulunci, dan kun yi kowa kusa ga mutuwa yau ko gobe. To abin da zai amfanin ku a ranar alkiyama shine wannan addinin. Sannan muna addu'a ga wannan shugaba namu Abdurrahman Chani da kuma mambobinsa akan wannan shugabanci na wannan ƙasa da jajircewar da suka yi akan cewa sai sun ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar ta ci gaba. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda ke mana makirci a turai da kuma a cikin gida, munafukan cikin gida da munafukan waje, waɗanda suke ganin cewa sai sun tarwatse wannan ƙasa ko su sun maido mu ga bauta. To muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya tarwatsa lamarinsu. Na cikin gida Allah ya tona musu asiri, Allah kada ya ba su sa'a, yadda Allah bai ba su sa'a ba harko, to har yanzu muna fata ka Allah subhanahu wataala shi ba su sa'a. Allah subhanahu wataala shi ta bayan lamarinsu, saboda yanzu sojojin da aka kashi a Nijar akan tsaron Nijar, ku ba mu labari ɗan siyasa nawa aka kashe, ku masu ganin cewa ‘yan siyasa ya kamata su yi mulkin ƙasar nawa aka kashe. Waɗanda ake kashewa a tsaron ƙasa ba su sun kai dacewa su tsari ƙasar ba. Ko siyasa an ka dawo, 'yan siyasa su za su tsaron shugabannin da za ku zaɓa. Bayin dai da za ku zaɓa, tunda ba a ci musu shugabanni, bayi ne na turai, bayi ne na ƙasashen waje, wakilansu ne su suna musu bauta, ku kuma kuna musu bauta. Don babu shakka demokuraɗiyya sabon mulkin mallaka ne na ilimi an ka kawo wanda wawaye ba su ganewa. Waɗanda wawaye wadda ba abin da suka yi ba, wallahi ba su gane cewa mulkin mallaka ne. Duka shugabanni na Afirka sai waɗannan shugabanni na Turai sun yarda da zaben da an kai muku. In ba su son shugaba su ce yayi magudi, ba gaskiya bane zaben, amma a lankwashe zaben a ba wanda suke so, a ba bawa wanda zai musu bauta. Ai an gama wancan bauta ta ƙarfi, an komo ana muna ta ilimi, kuma mu Afirka mun ki tunani, mun ki hankali mu gane cewa lalle waɗannan suna bautar da muna. Saboda saboda ana samun kuɗi cikin demokradiyya. Kuɗi ake samu, su turo muku kuɗi. 'Yan majalisa da kamsiloli da 'yan majalisar wakilai da 'yan majalisar dokoki daga sunan da duk wani makami da gani, to sai a tura kuɗi. Shi kuma ɗan adam inda akwai a kuɗi, to bai dibin sandar da za ta bige shi. To demokradiyya mulkin mallaka ne, sojojin nan su sun kai cancantar mu, su ne ke kikin kasa, su za su gyaranta. Amma su turawan ba son sojojin tunda sun san komi annan. To muna musu addu'a wannan sojojin, Allah subhanahu wataala shi kare su, kuma Allah ya kara musu karfin gwiwa. Sannan wa'annan azzaluman ba za su bar mu ba. To Allah subhanahu wataala shi ya san komai, ya sa abin da ake yi a asirce, ya sa abin da ake yi a bayyane, kuma babu abin da ya karfinsa. To ya Allah muna kai karar launin mu zuwa gare ka. Ka kawo mu gudunmuwa akan kariya ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi, musamman akan Najeriya. Ita ba za mu manta da ita ba akan abin da shafi addu'a. Allah subhanahu wataala shi da su a cikin zaluncin da ake musu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.